Yawwa, assalamu alaikum jama'a, barkanku da haka. Kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka wato Auratayya TV. Da farko dai kafin mu ɓata lokaci, Dr. Ahmad Sudan, na ganka da wasu manya-manyan baƙi ne, ko za mu so mu san ko suwaye wa'annan? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barkatu. Ni ne Dr. Muhammad Sudan, wanda kuka fi sani mai Auratayya TV, wanda nake faɗakar da mata su dogara da kansu, ba wai sai sun dogara da mazajensu ba. Dogara da kai shi yake kawo muhimmanci a zauna lafiya da mai gida. Yawan tashin shi yake kawo matsaloli. Da zaran kin tambaye mai gidanki kuɗi, a lokacin ake samun matsala. Wani mai gida magidanci, da zaran kin tambaye sa kuɗi ake samun matsala, ya kawo fuskantar aure a samu matsala. Amma in kika dogara da kanki, sai kiga an zauna lafiya. Kaman wa'annan da suka tako kake tambaya na, sun taso tun daga garin Bauchi, ta taso daga garin Gombe, suka zo saboda su dogara da kansu, wanda namiji ba zai kaskantar da su ba, sai a zauna lafiya. Wanda za a zauna lafiya, ita tana sana'a za ta amfana, yaranta za su amfana, ita karan kanta za ta amfana, ta dinga saida wa mutane saboda ita ma ta samu riba da abubuwa dai da sauransu, wanda mijinta ba zai sha wahala ba. Take tambaya na saboda yanda ba ta so ta dinga yawan fita a gidan, yanda za ki dogara a gidan mijinki a zauna lafiya. In kina wannan abubuwan, sai ki ga matsaloli ba zai iya fuskantar ki ba, ke ma kin rufa kanki asiri, mai gidanki asirinsa a rufe. In dai kuna bibiyan Auratayya TV, za ku dinga samun nishaɗi iri daban-daban a tattare da ku. Wa'annan manyan baƙin da suka zo gare ni, ina muku fatan alheri. Allah kai ku gida lafiya, ya ku gaishe da iyayenku lafiya, tare da huɗuban da na muku, wanda za ku dogara da mai gidanku a zauna lafiya. Ina muku fatan alheri. Ku dinga ganin Auratayya TV, kuna samun irin wa'annan abubuwa daban-daban. Duk wannan matsalolin ba zai taɓa faruwa ba, sai ki ga an zauna lafiya. Ina muku fatan alheri. Kamar yadda na muku wannan jawabin, Allah ya sa in kuka je gida kun ɗauka, kuma ku dinga inda kuka dosa, sai ki ga an zauna lafiya. Kin koyi wannan sana'a, sai dai wata ma ita ma ta koyi ki. Da duk wanda ya kalla wannan Auratayya TV, in iya samun matsaloli, insha Allah Rabbi duk wani matsalolinsa zai daina shi. Ni kuma ba zan fasa faɗakar da mata akan irin wannan abin da na ɗauko a wannan layin ba. Ba kuɗi ake bani ba, saboda kawai na taimaka a aure, yanayin zamantakewan aure da muka dosa. Saboda kasancewa ta farko, ni ma sai kiga Allah ya bani lada a kowane lokaci. Ina muku fatan alheri. Mace kuma ina gargaɗan ku, ya kamata ku san muhimmancin mazajenku, saboda a zauna lafiya. Da namiji dai iya kalle-kalle, in kika gyara, kin ga matsaloli ba za su dinga faruwa ba. Insha Allah Rabbi sai ki dinga bibiya. Mun gode a tare da kallon irin abubuwan nan da kuke namu, kuke samu.